alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna muku lale marhabin da zuwa shafinmu na Mujarrabatul Asrar TV da domin samun karatunmu na ramli da asraru kala-kala daban-daban. Ku mana subscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau za mu tashi karatunmu mataki na 12 a ɓangaren bazdahu. Shi wannan babin anan ne za mu gane taurari na ramlu da muke rayuwa a ciki. Ma'ana taurari ne wanda za su yi bayani akan ranaku da muke rayuwa a ciki, su ne kamar burjai, wato burji kenan, sa'a da ranaku na haihuwan dukkanin halitta. Ma'ana dai ranaku guda 7 ne na sati da muke rayuwa a cikinsu. Taurarin ranar Lahadi shine ranar Shamsu ko Shamas, su ne ga su kamar haka: Nasaratul Kharija tauraron gidan 9, sannan da Ali Dakili tauraron gidan 15. Sannan ranar Litini shine ranar Kamar, shi ne ake kiransa da ranar Kamar. Yana da tauraron Bayada tauraron gidan 4, sannan yana da tauraron Dariki tauraron gidan 5. Sannan ranar Talata ita ce ranar Marika, to tana taurari 2 ita ma, tana da Kausaji tauraron gidan 1, sannan tana da Humra tauraron gidan 7. Sannan ranar Laraba shine ranar Udarit, wasu na kiran Udaridu, shi mana taurari 2, yana da Ijtima'i tauraron gidan 11, sannan yana da Jama'a tauraron gidan 16. Sai ranar Alhamis ita ce ranar Mushtari, tana da taurari 2 ita ma, tana da Rahika tauraron gidan 2, sannan tana da Rayatul Farhi tauraron gidan 7. Sannan sai ranar Juma'a ita ce ake cewa ranar Zahara ko Zaharatu, ita ma tana taurari 2, tana da Nasaratul Dakila tauraron gidan 12, sannan tana da Naqiyal Haddi tauraron gidan 14. Sai ranar Asabar ita kuma ranar ce ta Zuhal, ita kuma tana taurari guda 4 kamar haka: tana da Inkisu tauraron gidan 8, tana da Qabla Kharija tauraron gidan 6, tana da Iskafi tauraron gidan 10, tana da Sa'idi tauraron gidan 13. To waɗannan ana amfani da su ne wurin ranaku, sunayen ranaku ne da taurari. Idan lamiri ya kama su zai ba da ranar da abu ya faru, ko kuma abu zai faru, ko kuma abu da ake ciki yanzu, kamar Autadu. Kaga Autadu su ne ranar da ake ciki. Sannan akwai Sawaqid, sannan akwai Zawa'id kuma. To wato kama akwai present tense, abin da ake ciki yanzu, da past tense, da abin da zai faru gobe, da kuma abin da ya riga ya faru ya wuce. To alhamdulillah, karatunmu kenan mataki na 12. Allah ya samu hannu, alfarma annabin rahama sallallahu alaihi wasallam.